to salamu alaikum. To ranka daɗe za mu so mu ji sunanka. Sunana Arma ya. To. Amma ukiyata ana kira na Dawa Arma. Dawa Arma. Gano. To nan da muke magana da kai ina ne? Nan a Wudil ne. To Wudil wajen wuri kuma a Wudil. Nan a Wudil a bakin kogi wajen ake aikin yashi. To shi nan bangaren ba shi da wani suna sai bangaren aikin yashi? Sai dai kurin aka ce masa bakin komi. Ok bakin komi. Ok bakin komi. To menene sana'anka bakin wannan zuwa? Sana'ata shine maganin gargajiya. Ok wannan shine maganin? Shine maganin wannan salala ka gan shi ne. To sunansa menene? Salala. Ok ana ce masa salala. Sayoyi ne na itatuwa da nake zuwa daji. Tono su iri-iri daban-daban kuma in zo in hada. Kuma bi izinin ta'ala a sha a samu waraka. Ok daga irin wannan sanyi kenan. To wannan sanyi ko na kashi ne ba kuri nake yi ba ni sananne ne sai dai kaɗan daga cikin wanda ba sani amma wasu sun san Dawa Arma a ji amma ba san shi a ido ba gani yawa. To duk wanda duk wanda yake mu'amala da Wudil musamman ta fuskar zuwa siyan magani ko wani abu ya san ka kai fitacce ne a bangaren sai magani sai gaske daga nan Wudil abin da ya tafi bakin Maliri abin da ya tafi bakin Doro wannan abu nan zuwa Sabon Rawul zuwa Yan Kaba daga nan kuma wajen samar da shi wannan maganin sanyi ya kake jeji kake shiga tabbas daga nan ina fita tafi kamar kasar Bura. Ok bula wajen Bauchi kenan. Ok a mota. A mota to zan je na yau haƙe ne so kayan ma na kallo dowo mota ne ɗauko shata na itatuwa zo gidan aji sai dai ringa ɗiba ina sarrafawa ina yaɗa manufofi na kuma jama'a suna amfana da shi. To yanzu me kamar wace larura ka taba kawai mutum wanda zaka tuna ba zaka taba manta ba? Gaskiya ne wanda taimako ka taba yi wanda yake na bangaren larura wanda ka san cewa kai gaskiya an amfana kwarai da gaske. Gaskiya to na farko akwai bangaren sanyi. Kamar wace larura a wani lokaci kuma? Ai ba za su kirgu ba malam. To ba mu misali ɗaya mai muhimmanci kuraje ne ya fito masa ko menene ya same shi? Gaskiya ne to misali bangaren sanyi. Ko na kashi ne ban ɗauke maka ba malam dan Allah in kana da me shi ka kawo shi ko na kashi ne ko na jika ne kamar mutumin da zai ce maka tun daga nan kunkurinsa wato ƙugunsa kenan ina jin sa a rike abinda isa kokar ita ho gwiwa ita fa hannun idan kafa in gari iwaye da kir ike tattakawa ko kuma mutumin da zai ce duk sanda iwanka sai ya ji kamar ya yafa karara ya yi ta faman susan kaikayin jiki kaga ko ni ma ina jin wannan kaikayin amma ni yawanci sai na yi wanka haka sai ringa jin jiki na kaikayi ina da sanyi kenan wannan sanyi kenan na jika wanda kenan a jiki to shi yake wa shi wannan wanda zaka dinga jin kasa shi kuma wanda yake a kashi shine wanda zaka dinga jin kashin ina tsuko ina tauna da kai kake bacci kai ta shafa kenan kana wash to shi wannan kashi to wani magani kake ba su kenan wannan dai da kake magana salala wannan sayoyi da nake gaya ma wannan ba idan ka sha shi tun daga yau din nan malam tun daga yau tambayar da dai baka dazu wanda nake so ka bani amsa kana ji ko sorry ya ma sunan Dawa Arma tambayar ne maka dazu kamar yadda ka faɗa ka ce ka warkar da mutane masu lalurar sanyi da yawa abinda nake so na ji daga cikin irin wanda ka warkar din akwai wani mutum mai muhimmanci da baka taɓa manta ba akwai su to ko da mutum ɗaya ka ba mu misali masha Allah to misali wani ne ya zo maka cikin bukatar taimako ko kuma labari aka bashi naka sai suna da ba zan rike ba to ba mu misali ba sai ka ba mu suna ba yawa to a nan ma yawa shi da abin da yake nufi kuma a nan ma cikin garin Wudil okay nan bakin tasha yawa sannan kuma a nan ma garin mu inda nake ina ne garin ku nan Gano Oke Gano can baya kenan shi ma anda Wudil ne shi unda da wakin kudu ne oke anda da wakin kudu ne bazai da gaske to shi me ya faru bangaren na nan Wudil din bakin wannan wani ne yazo ya same ka da wace irin larura bangaren sanyi wace irin larura ya mun sama sanyin kamar na kashi oke zo ma da shi ba ma iya tafiya ne ko ya akai in gari iwaye ma sai yace sai ya dafa katanga kana ya miƙe tsaye subhanallah yawa ina jin sa kafarsa tana yin kafar kaza tana kagewa ke subhanallah ko kuma hannunsa yan yatsunsa ko wanki wannan baya iyawa yawa to da ka bashi wannan salala an gama salala din nan dai malam ka ganni nan wannan shi ya sha haska ma in ba da labarin wannan salala to ba mu labarin ya aka same shi very interesting ka ganni nan ni manomi ne to duk shekara ko yanzu muka je gona ta zaka ga inda nake noma shinkafa tsagi ne guda shinkafa ce zalla
kuma ruwa ne ike gudana a cikin wannan gona ikon kwanta a haka kuma nake aiki a cikin cabalbalin ruwa. To Ana nan wata ran sai sanyin ya rike ni da kaina, ni kankin kaina. Sai nake zaton ko targaɗe ne ko kuma tsohon targaɗe ne wanda ita shi wanda ban sani ba. Akalla ba a kasar ba na je gurin sama da mutum 5 wajen gyaran targaɗe, an jajja an yi menene amma bai daina ba. Sai kuma nake tunanin to wannan abu ko sanyi ne, bari in gwada wani magani. Shi wannan magani da nake bayarwa yanzu, shi wannan salala a lokacin ba shi nake amfani da shi ba, saboda ina da itatuwa ban san adadin su ba, bangaren sanyi nau'i daban-daban har sanyi na mara. To shi wannan salala sai nace to wannan maganin bari in hada shi in ji irin sa. A lokacin da na hada wannan magani nan take na shashi. To a ina zaka iya tuna ka ebo abun a dai can garin da ka faɗa da su? Can ne dai inda nake zuwa. Da ya ɗebo maganin na sha sai na ji hannun nawa ya ware, sai na ji kafaɗuna da in zan ɗauki bahon nan ba na iya ɗauka lokaci guda, sai dai in sa hannun da yake da kyau wanda sanyin bai rike ba. Ok, lokacin hannun hagu ya rike maka? Lokacin hannun dama ya rike mu. Hannun dama, sorry. Sai dai in sa hannun hagu ina mai kyan a ƙashin bahon, sai in ɗaga bahon. Shi wannan amfaninsa kurin in tallafa kada bahon ya jirgi. Amma da na sha wannan magani sai ya zama babu abin da ba zan iya yi ba. Sai ya zama tun daga wannan lokaci har izuwa iya ban sake jin irin wannan abun a jikina ba. Alhamdulillah. Kuma dama sanyi ne, kuma malam mutane da yawa bangaren sanyi, bangaren typhoid, bangaren karfin maza, bangaren duk wannan salala. Ina gaya maka ne. Ok, wannan daban ne. Wallahi malam karfin maza. Ok, shi salala din da kake magana iya sanyi yake bai mutum. Shi kaga wannan salalan. To a ganin zuwa jeji. Ok, bismillah. Wannan maganin sanyi ne. Wannan dinnan maganin basir ne ko ya yi tsuro, mai shi ko baya iya zama akan mazaunansa daidai, sai dai ya zama irin na ƙwarya ba gammu. In ya sha ɗaya zai sha kenan? Mai tsiron basir da waye da kake faɗa. Isha wannan ƙwaya ɗaya kawai, ƙwaya ɗaya nake so isha, tun daga ran da isha zai ji yana hutawa, yana fitar da iskar da ya daɗe bai fitar da irin sama da ɓangaren hutu. Kuma zai ji ina sakin bawali mai ƙarfi, bawalinsa ina kumfa, kuma bawalinsa ya canza launi. Ko da mace ce mai ciki? Kuma zai samu ƙarfinsa na hakika. Ko mace mai ciki? Mace ko mai juna biyu ce a bata. Ko mai juna biyu ce. Kuma malam bangare na magunguna akwai, sai dai to akwai tambayar da nake so maka dawa arma. Alhamdulillah. Ka ce kana zuwa jeji ka ebo magani. Ni mafarauci. A garin zuwa jeji akwai wani abu da zaka iya tuna da ka haɗu da shi na haɗari? Ai ni mafarauci ne. Baka shi labarin da sarkin baka na jihar Kano Ibayar bane a gidan rediyo filin maza shirin da ake maza Garba ga ruwa ga daji. To ka iya tuna kai ma an baci dawa arma ba? Ya faɗa ko zai da gaske. Ni ne dawa arma na gano da shi Garba ga ruwa ga daji sarkin bakanmu ya bada labari na a Sambisan daji. Mu muna Zambisan daji ni da dan uwana Ahmadu, wana ne da ubansa da ubana ubansu daya. Muna cikin Sambisan daji muna farauta. Aikin mu bugun goma ka gwanki, duk abun da ya samu kura ce, kyalkeci ne, duk abun da ya samu ba baki ba fari ko wanne kifarwa muke yi. Shi sarkin baka suka same mu a Dambuwa sun kawo nama sun sayar, ai zaka ji ya bada labarin mu. Kwarai da gaske. Sun kawo nama sun sayar a Dambuwa, mu ma mun kawo nama mun sayar a Dambuwa, sannan sai muka haɗu. Sai hira ta haɗa mu, ai su kanawa ne, wani ai kuma kanawa ne, sai hira ta haɗa mu. Shi ne sai mu kashe zancen su inda suke babu nama kamar inda muke, sai muka ce to su zo same mu domin mu inda muke naman har ya fi karfin mu, domin har ya fi karfin ok, a Sambisan daji. A Sambisan daji to shine suka su uku muka haɗu mu biyu muka zama mu 5, suna da kare guda 9, muna da kare guda 7. Shine muka haɗa muka dinga wannan farauta da su, muna abun nama muna samun alheri. To da haka ni zancen wai shiga jeji. To mu dawo tambaya ta, a jejin da ka shiga ko akwai wani abu da zaka iya tuna wanda ya firgita ka? To akwai. To menene? Na farko kafin mu haɗu da waɗannan sarkin baka kenan, da ni da dan uwana Ahmadu Miyau. Ni a lokacin ma ban san jejin ba. Ahmadu dan uwana shine ya kai ni wannan jeji. Satin mu ɗaya dama ni tun a nan gida na tafi da shirin farautar dare. sai ike cewa da ni kada Allah gafara, an gaya maka irin wannan jejin naku ne gonakai, za ka je ka dinga haura kunya. Wannan jeji ne zalla, mesa za ta haɗiye ka, kura za ta cinye ka, banki zai kashe ka, nama an haba Ahmadu. Za a yi ina jin maharba suna bugun nama a daji, kuma ka ce ba zan fita ba, in ka kai naman nan ka sayar ka dawo min da
da tomun da batira zan fita farauta. to Da ya tomun da batira dare an mun gama dafa karnuka abinci na daure karnuka na rataye bindiga ta zan fita. okay da Sai ya ce ni a'a wani dawo ka tafi da karnuka. Saboda shi ina ji na a wannan lokaci saboda ina ganin kamar naman jeji zai halaka ni. Sai ya ce da ni in haɗa karnukan in tafi domin za su bani gudunmawa idan naman jeji ya tare ni. To sai na haɗa kan karnukan sai na tafi da su. Ina yin gaba sai na hasko idan Juda, tokun Juda. okay tokun Juda ita ma dabba ce ta taho ta tsuguna gindin sabara tana tsuguna gindin sabara okay bishiya ce sabara cikin karnukan namu ɗaya ya san hasken fitila sai ina fi gurin sai na ga zai bata min lamarin sai na kauda hasken sai na jirga hasken ya koma gabas sai na kada masa inkiya da na kada wannan kare inkiya ta koma gabas sai ɗaya makarnukan suka koma gabas ga baki ɗaya su suka can sai na dawo da fitila ta bangaren kudu inda wannan kwaro yake sannan sai na sanda sai na bugu kwaro ya faɗi sannan sai kare na ita taro karnukan da ya ji bugu a kudu la ilaha illallah da gabar sai ya sake dawo da su kudu ina zuwa sai samu kwaro a kwance ina mangar bai mutu ba ina zuwa sai ya ɗauka sai kare iri kammar kunne sai kwaro iri kawo wannan kare kunne sai na ji karen yana ƙara sai shi can Amadu dan uwana ina can gida can riga ya jiyo ihun kare sai na ji yana rura kira a dokar jeji ina tambaya ta in ce ko ba kare na harba ba ce kawai sai na kada masa fitila domin na san ba zai ji abin da zan ce masa ba zai gane me kake ne sai nayi gaba okay kada fitilan nan yana ganewa to da nayi gaba to a nan ne na fuskanci inda na tsorata domin na je wani guri ina sa kafa wato wannan na'am ci gaba sa kafa ta wannan guri sai na ji wani dam kawai na ji wani dam kawai ya zo mun haka nana sai na ji gaba na yanke ya faɗi can sai na dan ji dan wani gurnani a gefe na la ilaha illallah kuma jin dan wani hargagi haka a gefe na ban ji ban ga waye ba kuma gashi karnuka na ma duk sun tarwatse kowanne ya tarwatse ya dare kowanne ya kama la ilaha illallah ya guzari su ma sun ji abin da gaji to amma daga jin haka ka san an ce addu'a'u su gaskiya ne Allah kawai sai na dauka kawai ina dauka kawai ban fasa tafiya ba ina dauka cikin dare ina tafiya ba fasa ba har na shige wannan yanki da wannan abu ya tura tani sannan sai na tora yawo na gaba so kaji abin da tura tani ke to akwai tambaya wannan shi ne abin da ya tsorata ka sannan kuma me abin da ya baka mamaki a cikin rayuwarka ta jeji gaskiya ne wanda kai ka san cewa yanzu ka gani dan karamin abu sai ban mamaki amma kai matsayinka da dawa dai akwai abu to menene baka mamaki wanda suka bani mamaki da yawa a jeji to na farko kaga fuska ta fata-fata take da raunuka ka gani akwai raunuka a fuska ta akwai daya hanci akwai anan ina ka gani yau ha gani akwai shi ko na farko a lokacin ina cikin jiya ba da cikakkiyar lafiya a lokacin sai wani mutumin wani margi yaran margi a can dajin Sambisa sai izo guna sai ina jiya ban gama warkewa ma sai yake bani labarin akwai wani mugun dawa garke guda ina shiga cikin masararsa ine masa ta'aji da gyada sai na ce a ina ne sai yi min kasancen gurin sai na ga ba zan gane ba sai na ce abin da ya fi ka zo ka ɗauke ni da babur ɗinka mu je ka nuna min gurin idan na ga gurin ya so ni in dare ya yi zan shirya zan goya bindiga ta zan yi tattaki in je gurin da muka je ko hakan da ya nuna min gurin na ga gurin ya muka hau babur muka dawo gida dare ina yi bayan na yau karnuka na abinci ga baki ɗaya na ba su kowanne na kama shi na ɗaure kar ma ya biyo ni na ɗau bindiga na tafi ina zuwa akwai wani marke a bakin gonar akwai kuma wata giyayya babbar giyayya ta shirmare shi na hakar ina zuwa sai na shiga cikin wannan karkashin wannan giyayya la ilaha illallah sai na kwanta ne shiru na dai kasa kunne ko ina jira in je taho da ma zama to a lokacin ban je da shirin wannan gurin ba san haka gun ike ba sai na je sauro da irin sauran nan kyashi sai na ji sauro ya dame ni ko ta ko ina ya dame ni sai na fito daga nan sai na hau wannan marke amma ina kan wannan marke sai na ji wannan sauro ya dame ni nan ma ilau ya tayar min da hankali sai na sako da kan wannan marke sai na taho gida da gari waye na koma da safe sai wani yaran koyam sai ike gaya mu ike cewa in zo mu je in wannan da a jejin Sambisa ne shi ma makiyayi ne amma sunan yaran su koyam ba fulatanci suke yi irin namu wannan ba sai ya ce in zo mu je in nuna min ta kan turbar da waɗannan ƙwari suke biyowa domin shi ma su ne mata abi sai na ce to aini inda tun farko ma hakan aka yi da ban sha wahala ba
a kai ni in je in ga turbas muna zuwa sai nuna mu turbas na la ilaha illallah ina koma gida sai na ɗebo karnuka a lokacin ina da kare guda 9 ina ɗebo su kawai ina zuwa sai na aza su a wannan turba wato hanya ce ta ruwa nan itatuwa sun taho sun rufe tsakiya kuma hanya ce da ruwa ke ɗan tafiya a hankali in ka shiga ciki wani gurin sai da fitila komai rana sai na tattare kafar wandona na nannaɗe hannun rigata sai na cusa rigata a cikin wandona saboda kada wani wata kaya ko wani abu ya mun riga sai na cire takalmi na sai na jefa a warki sai na kutsa sai na shiga karnukan nawa suna dama da hauni na subhanallah wasu kuma suna tsakiya amma na hana kare ɗaya in wuce gabana sai dai in kare zai shigo cikin ramin sai dai ya bi bayana in yana so ya wuce gabana to ya fita daga ramin ya bi bakin abun to duk inda na taka na ɗauke kafata sai ga ruwa kafowa ashe wannan ƙwaro na doso inda yake wani katambi inda kasan ɗan jaki ɗan auren jaki kwado wani kwakwaran kwaran ba wani katambi ashe na doso shi ina kan dungun kwana a cikin ruwa to sai iji wari na tsakanin ya da shi bai fi zan da motar nan sai iji wari na da iji wari na sai ya tashi ni ina tashi sa kenan ni kuma zuwa na kenan gurin ina zuwa gurin sai na kasar gurin tana burtsa tana tsaki tana burtsa sai na ga kwanciyar gashi a gurin alamar yanzu aka tashi sai na ga kuma ta inda aka bi sai na ga ruwan kofatansa ina yarrin ruwa to sai nake ganin duk inda ya taka wani ruwa da ke sakowa jikinsa sai na ga wannan kofatai nasa gun kuma ba zai shigo a tsaye ba zai shigo da rarrafe ba sai dai ka ja ciki kai to shine ina jan ciki ina shiga karnuka na kuma sun dau warin sa sun bi shi ina shiga ban tashi ankara ba juyi nan zan yi in rigingine sai muka haɗa ido biyu da wata rikakkiyar mesa tana kallo na ka tambiyar mesa ta kai ni kauyi rikakkiyar mesa a yi tana kan wannan abin na kawai kyarra muka haɗa ido tana kallo na sannan sai na bi tsohonta da kallo na duba har inda da tata sauka ga inda kan nata yake gashi muna kallon kallo to dama bindiga ta already take ni dama kaɗan nake ji a wannan lokaci to shi ne fa da Allah ubangiji dora ni akanta ai ina daga bakin bindigar nan sama in ga ma gaskiya kawai sai wuta suka la ilaha illallah sai tiyo sharaf ta zuba ka same ta sai ta zubo sharaf kasa sai papa ta kama make na ja ciki sai na fita can sai ga wannan wanda ya kai ni kan wannan turba ya taho wancan kwazo shi ya dauka wannan kwaron na kashe na rage musu iri ya taho ina munna ina yace zakata a tsaya nan sai ya tsaya ina tsaya da ya ganda sai koma ba to tsaya a nan gurin ka kula min da wannan zan bi bayan karnuka na ga can suna haushi sun tare kwaron to shi na fita a guje to kwaron ya fi karfin su lokacin karnukan nawa kwaro ne wannan kenan mugun dawa ne mugun dawa ne nan biyu zai raba kare mutum ma inda kasan kasa almakashi ka rike zare ka yanka shi biyu haka zai raba mutum biyu kyan nan ya fita daban nan ma ya fita daban to ya fi karfin karnukan a lokacin ina zuwa na samu karnukan din matasa ne ba yadda za a yi ya ci ubansu ya kore su ya kara gaba to shine na dawo na tattare wannan hakika wannan mesa fa ta ban tsoro saboda ban yi zaton ta ba a wannan lokaci kuma ta zubo min ba da inda zan yin kwaci kaina saboda gurin baka isa ma ka tashi ka motsa ka abun nan ba na ga ba da jan ciki ake tafiya wannan gurin to har yanzu ina tuna da wannan gurin wani lokaci sai ni ya dan yi wani abun nan la ilaha illallah to akwai wata tambayar ba sani ba na san dawa ne ba za ka ji ba yawa uban dawa Allah ya kara lafiya tambayar da nake so in maka shine a gwagwarmayar ka da kai duk ta rayuwarka da abubuwan da kai wannan darasi zaka ga al'umma waɗanda suke yanzu kuma wanda su suka taso suna son shiga irin gwagwarmayar ka wannan darasi za ka ga musu gaskiya ne wannan kai ma ka fito da magana da za ka ga musu wannan darasi za ka ga musu ba a shiga dawa da ƙarya ba a shiga dawa da tsoro ba a shiga dawa haka nan sai ka shirya yawa sai ka shirya in ka san baka shirya ba hankalin ka ya kare ko akwai dan saura yawa a dinga yi ana siya ka san baka shirya ba to ka haƙura a dinga yi ana biyan kuɗin magani daji ba cikin gida bane daji ba dandalin unguwa bane yawa domin komai zai iya faruwa domin mu dinnan
dan dai yanzu kusan a tafi nake a ba ni da lokacin da zan fito in faɗi abubuwan da suke za mu dawo za mu dawo mu same ka yawa ai wannan Allah ya da wannan bidiyon naka yawa to alhamdulillah duk duniya sai ta gaishe wallahi malam in dai a gobe nan in Allah ya da duk wanda ya shiga tashar mu ta M Program TV zai samu wannan bidiyon wanda aka dauka tare da sarkin dawa Alma gaskiya ne wannan Alma Wudil baki ruwa gano Alma Wudil gano insha Allah da bidiyon sami gaskiya to yawa to ni ma kun ga sarkin magani ya bani nawa ni ma ga shi amma sai da ji maganin da zafi ni ma sarkin magani ya bani nawa guda daya to ai baka sha ba da tunabu yanzu ka dade da Allah daga karshe akwai mutanen da za su so su samu lambar wayarka saboda suna son su ji kai yanda kake wannan bayanin suna so su sai maganin ka ko kuma suna son su zo su same ka suna da lalura ta sanyi ko wani abu to ya za su same ka na farko da ni na gaya maka garin da nake gano kuma batun nan ba wallahi wayar ta na yadda ita ta faɗi wallahi ba komai yanzu duk mai son ganin ka ba wani wanda zaka kira wanda zai bada lambar waya a yanzu wallahi babu saboda ba da lambar sa shi din kansa wanda zan kira to duk mai son ganin ka zai iya duba lambar da zamu dora akan screen din mu in ya kirawo bu kuma mun san inda zamu kwatanta masa ya zo ya same ka a baki zuwa inda ya zo nan zai same ka kuma zan gaya wa jama'a su san matsi in dai ba na ajali bane in dai ba shi zai kashe mutum ba shine ajalinsa to bi iznillahi ta'ala akwai maganin sa a wajena kankancewar gaba kuma da ake faɗa wannan kuri da ake ta yi ni ba kuri zan yi ba akan magani na ka zo dan Allah dan Annabi in baka maganin abun amosani na mara da zaka ji ana ta kuri har yanzu an rasa maganin sa to ka zo in baka maganin amosani mu dan taba misali yanzu shi wannan maganin sallah baka taba mai waka ba wannan ban taba masa waka ba sai dai take na ɗaya ne to me take jama'a suna cewa ku bar ganin kankanta to ko yaran nan ma sun sani to faɗi mu ji allura karfe ce a gwada mana kankanta allura karfe ba za ku amsa ba allura karfe ce ku bar ganin kankanta allura karfe ce masha Allah to ga yara nan da yawa sun zo suna kallon yanda muke gabatar da interview da sarkin dawa Alma kuma yayi bayanai kwarai da gaske a rayuwar gwagwarmayarsa da ya sha da sauransu wannan nuni na farko ne kuma in Allah ya yarda a nan gaba kaɗan za mu nuna muku bidiyon mu na biyu da shi wanda za mu kuma shiga rayuwarsa da yanda ya abubuwa za mu sa lokaci mai muhimmanci mu zo mu same shi mu ga irin to ku kana da wani sako na ƙarshe sako na ƙarshe ne jama'a sai dai ne fatan alkhairi wa jama'a take mata da ku kanku da kuka zo Allah ya haɗa mu da ku a wannan waje saboda haka fatana da ku shine fatan alkhairi ubangiji Allah ya saka alkhairi ubangiji Allah ya bar zumunci kuma ubangiji Allah ya kyauta kashi to bayan yaran Hausa ko akwai wani yare da kake ji to gaskiya babu wani yare da nake to na so kana jin ko da yaran mutanen kudu baka taba shiga rayuwar kudu ba wallahi to in na shiga ma dai da ke mu rayuwar mu karanta cikin daji gaskiya dole ne zaka dan ka san wasu za su so su ji to wannan bawo Allah ko yana da wani to sannan kuma bangaren sihiri da harkar aljanu da sauransu kana da wani taimako da kake bayarwa dan ka san wanda ya ce lalurar da muke ta fama da shi musamman bangaren mata zaka ga mace lalurar sihiri da sauransu ya hana su aure to bangaren lalurar maita fa akwai shi duk abin da kake nufi akwai shi maita ma yanzu idan ma ya kama mutum yazo ya samu dawa Alma bi iznillahi ta'ala akwai abin da za a bashi ba maye ba ko kula ce ta kama hita suke Allah ya ƙara lafiya. San dai kura take ƙarshen maita. Allah ya ƙara lafiya. Take zuba abu ido ya faɗo ya kama suma, ya faɗo ya kama fafa ba zai mutu. Ita ce mukura duk maye bayan kura yake. Yan tsuntsu ne zai hau sama. In zo kawai ta tsaya ta zuba masa ido in dai sun hada ido zai fasi ya faɗo. To da Allah daga ƙarshe ka tuna min wani abu. Idan kamar masu kiɗan tauri suna buga maka me taken ka wurin su? Take na kara da kiyashi. Kaza da kiyashi shine taken ubangida kaza da kiyashi daukar maras sani kaza da kiyashi shine taken ubangidana kaza da kiyashi dan kurma daukar maras sani kaza da kiyashi daukar maras sani kaza da kiyashi ai shi ma da ya dauka ai dan bai sani bane kaza da kiyashi kuje zo wala ai ya sani da wani dauka so da ke da tuzu zaka sai kai mana wallahi kaza da
Kira da kiyashi. to ba ka son ka ba mu ina jin kamar baya so ya bada kirari dan ni na so ai bada kirari saboda shi zai jada jan hankalin mutanen da suke kallon bidiyon saboda shi muke son mu saka a farkon bidiyon karka ji komai ai ni ba komai to sai mun dawo ba komai ka mana alƙawari insha Allahu rabbi to za mu nemo masu kiɗan a in Allah ya yarda za mu zo nan da sati biyu to za mu zo kamar ranar juma'a kana zama a nan nan ba ran juma'a ina cikin kasuwa to mun zo ai ba za a yi wahalar nemo mana kai ba sai dai kuma zan sha gaskiya ba zan gane garaje nan ina to wace rana ce dole in an zo kana nan to kamar yau ba litinin ba ran litinin to za mu iya zuwa litinin kamar karfe 3 za mu zo to shi to ai sati biyu insha Allah to shikenan Allah ya kai mu nagode ni ma nagode